ana so na mutu. Ba zai yiwu ba a ce na mutu. Ina ban yarda cewa na mutu ba. Me ya kawo ni yankin da ke karkashin azzalumai? Zakami ake shukawa a nan, kuma mai tafiyar da wannan harƙalla shine Farmar. Yana wannan harƙalla tare da taimakawar 'yan siyasan wannan yanki. Farmar maki ɗaya ta gare shi, Shivraj Gurjar. Shivraj Gurjar ya dama Manik Farmar ya shanye a tantiranci, kuma ana yawan samun zubda jini tsakanin waɗannan mutane biyu. Domin kowa yana so ya jagoranci wannan harƙalla, kowanne a cikinsu zai iya yin komi don maslaharsa. Hakan ne ya sa wannan yanki ya zamo da'irar wuta, ni kuma sai gashi kaddara ta jefo ni zuwa wannan da'ira. Wannan dare mutanen Shivraj da na Farmar suna kokarin sheke kawunansu. Sai kuma a wannan ƙauye na mutuwa na tsinkayi rayuwata. Ya mai gidan naka Ajittaka ran shi ya ɓaci sosai, ba a shirye yake ya ƙara wa zakaminka kuɗi ba. Amma to kai masa bayani mana, kai mutum. So assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ga masu buƙatar fina-finanmu sabbi Indiya masu fitowa, masu haske, masu kiliya, wato sai mutum ya taɓo mu ga lamba nan mun ɗora bisa profile. Insha Allah akwai saman comment section, duk wanda ya shiga zaka shiga cikin comment section, akwai link guda biyu zaka gani, akwai ɗaya na group in Telegram, akwai ɗaya na group na WhatsApp. Kenan insha Allah duk mai bukata sai shiga ya taɓo mu, kuma ga lamba nan zamu ɗora saman profile. Insha Allah kenan sai mun ji ku. Wassalamu alaikum.